ne lokaci mai tsada, kowa da Qur'ani a gabansa ya bude, wa zai iya rantsewa cewa wannan abin da ake yi lalle adalci ne? Ba wanda ya sai rantsa cewa adalci ne, kowa zai iya rantsewa cewa zalunci ake yi. To ya za a yi rayuwar mu ta yi kyau muna azzalumai, sama azzalumai kasa azzalumai, shikenan sai rayuwa ta yi kyau? لا يصلح الناس فوضى لا صراط لهم ولا صراط إذا جهالهم سادوا. babu yanda za a yi mutane su ingantu haka kawai suna tarwatse ba su da shugabanci, babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane akan karagar shugabanci. Dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini, sun san wani abu na ilimin rayuwa, suna da wani bangare na tsoron Allah tattare da su, sun kama ragamar mulkin al'umma. Lokacin da suka rike mulkin al'umma, abin da suke kallo tsayawar da za su yi a gaban Allah ya yi musu tambaya shi da su, ba abin da za su sauka da shi ba, ba abin da za su mallaka ba, ba menene a akawun ɗinsu na gida ko na waje ba. Tambayar da za su ansa a gaban Allah ita ce abin da suke tunani, da wannan suke kwantawa barci, da wannan suke tashi. To sai an samu irin wannan shugabannin waɗanda za su rinka bin kasuwa da kansu, su je kasuwar ƙauye, su je kasuwar birni, su rinka bi su to da ake ɓoye kayan abinci, su tsaya su fasa, su kirawo kwamishinan 'yan sanda, su kirawo daraktar SS, a kawo 'yan sanda, a kawo 'yan mobile, a fasa a yi layi, a sayarwa da talakawa a kan farashi, ba karyar masa za a yi ba, farashin da zai ci riba. Duk abin da ya saya naira 50 a sayar naira 70, ba ya ci riba naira 20 ba, a cike kudinsa a bashi, ko ma a kai banki a bashi sala a ce Allah sa maka albarka, za mu yi maka addu'a a masallacin juma'a, shikenan. Dan Allah an zalunce shi an yi masa haka, wallahi tallahi an taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira. An taimake shi a duniya, an taimake shi a lahira, an taimake talakawa, an taimake bayan Allah. Amma yanzu masifar da ake ciki, fashi da makami, sace-sace, kowa barawo, kowa azzalimi, wannan hali da muke ciki ba fa Allah zai kawo mala'iku bane su gyara, mu ne zamu gyara mu bil adama. Ba mu muka dai muke raye ba a duniya. A Afirka kadai kasashe nawa ne dan me muka zama daban? A duniya kadai kasashe nawa ne dan me muka zama daban? Dan me sauran suke tafiya a tsari, mu ba mu da tsari. Dan me daidai da waya ta GSM mutumin Nijar sai ya buga ta cikin kwanciyar rai, kai dan Najeriya ba haka buga ta cikin kwanciyar rai. Dan me mutumin Nijar hasken wutar lantarki ya samu cikin kwanciyar rai, kai dan Najeriya ba ka samu cikin kwanciyar rai. Ga bodar kojan kilomita 150 kilomita 1500 bodar da ke tsakaninka da Nijar, da ka shiga baya da matsala ta ruwan famfo, in an ce akwai famfo idan ka buɗa za ga akwai, kai kuma a ce akwai famfo ka buɗa babu. Ya an ce akwai lantarki in ka kunna akwai, kai a ce akwai lantarki ka kunna babu. Ya an ce akwai telefon idan ka daga zaka ji akwai, kai kuma a ce akwai telefon kuma ka daga kuma babu telefon. Can mutum can bakin fata nan bakin fata, can da zane nan ma da zane. To kaga sai an canja kenan. Najeriya ta ninka Nijar kuɗi so nawa? A yau idan aka kadawa Nijar kararrawa aka ce ayi gwanjo, kila Najeriya ce za ta fara sayanta. Kila ma mutum ɗaya sai ta gaba daya. To shi kenan kuna jira a kawo mala'iku su yi canji? Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, wannan ku ta